Hello all, a yau za mu yi duba ne akan faceless YouTube channel, wato irin wannan channel ɗin da za ka iya gudanarwa ba tare da ma kana yin bidiyo kana nuna fuskanka ba, kuma ta ma generating kuɗi sosai ba ma kaɗan ba. So kuma yau ina so in nuna muku step by step abin da ya kamata a ce ka bi domin ka haɗa script naka ba tare da ka tsaya rubuta wannan script ɗin da kanka ba, wato AI za su ma wannan aikin, wato Artificial Intelligence kenan a takaice. So su ne za su haɗa mana script. So idan ka bi ni a wannan bidiyo zan ma bayani dalla-dalla yadda ya kamata a ce ka yi wannan abun da komai da komai. To kuma a yanzu a wannan bangare abin da nake so mu yi la'akari da shi, mu ɗauka cewa muna da video idea already. Me nake nufi da video idea? Ya zama na ka san abin da bidiyon ka kake so ya kasance a kai. Yanzu misali mu kaddara muna so bidiyon mu ya kasance ne kila akan wasu harkokin misali kuɗi, wato muna nicin bangaren finance kenan. So muna buƙatan keyword in order mu samu mu yi wannan abun. So menene zai kasance keyword namu? Dama mun san bidiyon da zamu yi misali akan wani abu ne da yake nuna ga yadda za a samu kuɗi ko kuma yake bayanai akan kuɗaɗe. So keyword namu wannan zai zama da cewa kenan muna da keyword a ɓangaren kamar irin money, muna da keyword kan ɓangaren irin dollar, naira. So duk wani abu ne da ya danganci ɓangaren kuɗi zai iya zama a matsayin keyword namu akan wannan video idea wanda ya zama da cewa suna da ma'ana kenan. So kuma abu na gaba da zamu yi, in muna da wannan video idea muna da keyword namu, so za mu je mu yi amfani da AI, wato Artificial Intelligence, wanda za su haɗa mana wannan video script ɗin ya zama da cewa ba sai mun tsaya rubutawa da kanmu ba, wanda zai ɓata mana lokaci sosai. So wannan AI da za mu yi amfani da su za su ba mu sauƙi gurin samun wannan script ɗin, ya zama da cewa instead of mu tsaya rubutawa da kanmu abin zai zo mana a sauƙaƙe. To kuma domin mu samu wannan script ɗin kyauta da AI, wato Artificial Intelligence ɗin, abin da muke bukata za mu yi amfani da software iri daban-daban, wato wuraren da ake wannan AI din suke amfani. Kamar yanzu misali akwai irin su copy.ai da dai sauransu, kuma za ka ga akwai irin su writer. Haka za ka gani akwai iri daban-daban da za a yi amfani da su, wanda ba sai mun yi wani subscription mun biya wasu kuɗaɗe ba kenan. Za mu yi amfani da wannan abubuwan free ba tare da mun ba su kuɗi ba. So kuma suna da tsaruka wanda in kana so za ka yi expanding, kai upgrading, ka biya kuɗi saboda ka samu wasu abubuwa da dama misali da kake bukata a gurin. But mu for now za mu yi amfani da wannan abun free ba tare da mun biya wasu kuɗaɗe ba. Yau a bidiyon mu abin da muke tattaunawa a kai, idan ka san ka fara jin daɗin wannan bidiyo, wani abu ne da kake da sha'awa a kai, ina so ka yi liking wannan bidiyo sai mu ci gaba da bidiyon mu kuma. So kuma idan kai misali baka ma fahimci abin da nake magana ba dangane da faceless YouTube channel din, ko kuma a ka fara fahimtar wani abu, so kana so ka ƙara samun ƙarin bayani ne akan wannan, ina da bidiyo ka kan da na yi bayani akan yadda take aiki da komai wannan faceless YouTube channel din da zaka iya samun wannan kuɗaɗen ba tare da kana videos kana nuna fuskanka ba. So zaka iya kai clicking wannan link din wannan bidiyon, shine zaka ga yadda zaka yi wannan abubuwan step by step inda na yi bayanin komai da komai. So kuma yanzu idan already ka san da wannan abubuwan, so za mu ci gaba da bidiyon mu kuma kamar haka. Yanzu za mu samu script daga AI. So domin samun wannan script din daga AI, misali idan za mu yi amfani da copy.ai ne, abin da za ka yi kawai idan ka zo a copy.ai ɗinka, ka yi clicking gurin da aka ce blog post wizard. In ka yi clicking wannan blog post wizard ɗin, zai ɗauke ka zuwa gurin da zai nuna ma cewa ka saka wato video topic ɗinka da keywords ɗinka da komai. In ka saka wannan sai ka yi clicking generate talking points. In ka yi clicking wannan generate talking points, zai haɗa script da komai ya kawo ma, wanda abin da za ka yi kawai a gurin ka yi copy nashi. Misali kuma idan idan a simplified.com ne ka zo, domin a simplified.com ma za ka iya yin wannan abun exactly ka samu video script ɗinka. So abin da kai a copy.ai a simplified.com ma abu ɗaya ne za ka yi domin ka samu wannan video script ɗinka. So kuma idan misali a right cream ne ka je, domin a right cream ma za ka yi amfani da shi ka samu irin wannan abu. So a right cream abin da za ka yi kawai kai pasting video idea naka da komai. In ka saka video idea naka, so su ne za su baka script a gurin. Abin da za su yi, za su nuna maka intro, za su baka kashi 4 na intro, ire-iren intro kenan kwaya 4. So ka zaɓi intro da ka gaya ma, misali kai copy nashi sai ka je next. In kai je next za su nuna ma kuma ga asalin outro ɗinka, wani outro kake so, za su baka guda 4, shi ma kai choosing wanda ya maka. Daga nan kuma za su nuna ma complete video script ɗin da suka haɗa maka. So daga nan kuma abin da kake bukata shine kai copying wannan video script ɗin da suka baka da komai ka je kai pasting nashi a wani gurin, misali ka ajiye, saboda zai ma amfani zuwa gaba. Ka riga ka kammala video script ɗin naka completely. So kuma abu na gaba,
kuma ba wai jin na ce ka kammala script din naka zai sa kawai ka je kai amfani da shi a haka wani gurin misali da zaka samu voice over ko wani abu ba. AI ne za su karanta wannan abu. Abin da kake bukata ka yi copy nashi ka aje a wani gurin ka je ka duba step by step ka diba ka ga ina ya kamata ka cire wani abun misali ka saka abin da kake bukata. Dama kai ka san irin audience misali da kake targeting. So ta yiwu irin rubutun da yake a gurin in AI suka zo pronouncing nashi misali a voice over ba zai fito wa audience naka yadda kai misali kake bukata ba, so zaka canja wata kalmar ne misali ka maida ta da wata kalmar da za ta iya mai wannan gurbin nata. So kuma yana da kyau a gurin ka bar space ya zama da cewa ka tsallake irin space a duk paragraph ɗaya ka tsallake wani space saboda a samu cewa in AI suka zo karantawa za su karanta shi fine. Saboda asalin script inda zaka samu a wancan guraren da muka yi amfani da su muka samu script zai zama da cewa kamar blog post ne, kamar irin post da ake yi a website zaka gan shi gashi komai dai ba a yi separating nashi sosai ba. So kai abin da kake bukata kai separating nashi ka bar space, ba wai wani abu za ka rika gogewa sosai din nan ba. Kawai abin da kake bukata ka bar space a gurin ya zama da cewa ka bar space yadda in misali za ka je a guraren da za a yi voice over, saboda akwai inda zan nuna muku yadda ga inda in kana so misali over kyauta ma ba tare da ka biya kuɗi ba, wato kaman voice over da kuke ji akan bidiyo wanda na yi bayani sosai akan voice over da komai in ma baka san wannan bane zaka iya kai clicking wannan bidiyon kuma still zaka ji inda nake wannan bayanin step by step ka fahimci komai. So in ka riga ka san da wannan abubuwan kuma fine baka da wani matsala. To a nan bangaren dai zan ce duk wani abu da muke bukata mun kammala, kai copy nashi script ɗinka tun daga farko har ƙarshe, kai copy nashi ka je ka aje a wani gurin. A bidiyo na gaba zan zo da bayani abubuwan da ya kamata a ce mun yi a wasu artificial intelligence wato AI da za mu yi amfani da su har mu samu mu haɗa bidiyon mu da sauran abubuwa da komai da ya kamata mu yi. So kuma idan kana gaggawa ne ka riga ka fahimci abubuwan da na yi bayani step by step, kana so kai ka ci gaba da abubuwan ka da kanka ba tare da na zo da bidiyo na gaba, za ka iya kai clicking wannan bidiyon zai nuna ma step by step inda na yi maganan abubuwan da za ka iya yi da kanka, wato in dai za ka iya wannan abubuwan da kanka. Na bakku lafiya, na ku AB Tech.